gani ko ya na tare ba shi kai aiwa dai mutum mutumi kai wallahi mutumi ne kai ikan Allah kaga mutumi har da agogo wallahi yan Sudan ce yan Sudan ce Norus kai kai mutumi la ilaha illallah ashe irin mutanen nan masu suna sace mutane ba amfanin gona kaga shege ya tsaya kamar mutumi amma ba yayi kokari wannan duka da lame ai ko na bige banda gobe ba zai dawo ba dan burau ba wannan ne mu yaran nan zo su sa mutumi na gaske ya da kuran gobe in yazo shi ma an yaga irin wannan da gudu zai koma bari je gidan sami yaran nan